wani sarki daga cikin sarakunan Saudiya aka ce shekararsa 17 yana bacci sai da na'ura. Irinmu ne nan da tuni ba a tsinke na'urar ka tafi lahira ba. Miliyoyin kuɗi ake kashewa wajen jinyarsa tun da ya shiga kwama har yanzu bai fito ba. Shekara 17 ana ta kashe kuɗi an sassa ma injina. Har su kansu likitocin da ke kula da shi a canza wasu suka ce kai sun gaji haka ko a katse na'urar nan ne kawai a haƙure. Uban ya ce a'a, in dai ina da kuɗi akwai ranar da mu'jiza za ta bayyana. In dai ba mutuwa ba akwai ranar da zai tashi. To jiya sai aka ce yaron ya motsa kansa, ya ɗan yi motsi, duk shekarun nan bai yi motsi ba. Malam jana'i ita kanta fa jinya sai da kuɗi. Jinya sai da kuɗi. Tuni ne da yanzu ba mu ci ƙaragonka ba. Kai mana bacci shekara 17. Tuni da tuni wallahi maka Allahu maka firhu warhamu wa aju aku an. Ai wasu da yawa fa suna nan da muka binne su fa mutuwa suka yi ba. Dogon bacci suka yi kawai malam ce Allah sarki, Allah ji kansa ya masa rahama ce amin malam. Sai kawai a haɗa likafani abin ne. Ai ba a zuwa a sa mutum a na'ura a tabbatar mutuwan nan ta gaske ce ko ko irin dogon suman nan yake. Gaggawa ke abin da mutum. Dai ka farka a kabari kuma lokacin ba wanda zai ji ka haka karasa a ciki. Shi sa suke cewa ta haƙuƙul mauti, kada a kuskura abin da mutum sai an tabbatar ya mutu.